Salisu ne ya zo. Ok, za ka iya shigowa. Tun ɗazu, ba ki ce komai ba. Bayan kai kika kira ni. Hanya lafiya kuwa? Lafiya kalau wallahi. Kawai dai wata 'yar matsala ce take damuna wallahi. Ok. Za ki iya gaya min wace irin matsala ce? To, gaskiya zan iya faɗi ma. Amma da sharaɗi. Har yadda har ba za ka iya faɗi wa kowa ba. Saboda gaskiya ba na so abin ya fita. Sannan in har ka da alƙawarin ba za ka iya faɗi wa kowa ba. To, zan faɗi ma. Kuma sannan za ka samu dukiya mai yawa da gare ni. Don haka, idan ka amince, to, zan faɗi ma. Haba aiki ma kin san bani da wata matsala. Kawai ki faɗi. Kina faɗi, ni kuma zan nemo miki mafita. Ake kin san ni ba tun yau ba, kuma ba tun yau kika fara harka da ni ba. Kawai ki faɗi buƙatunki. Yanzu nan ki ga aiki da cikawa. To, gaskiya dai Salisu, ni mijina nake so a kashe shi. Ok, ko za ki iya faɗi mini? Sabida me yake so a kashe shi? Ina so mallake dukiyarsa. Bayan na mallake dukiyarsa, sannan kuma ji daɗin rayuwa. Kai ma za ka samu kaso mai tsoka wallahi. Shi kenan, aikinki ki ɗauka tamkar an gama shi ne. Sabida akwai wani makashi wanda ake ce mai bosa. Shi bosa kawai aikinsa ya kashe mutane ta hanyar abubuwan da yake yi. Amma duk lokacin da kika samu lokaci to kawai ki min magana sai mu je gun manajansa zai mana bayani akan wane ne bosa. Shi kenan, yanzu ma za mu iya tafiya. Mu je gun manajan nasa sai mu yi magana da shi. To shi kenan, za mu iya tafiya yanzu hakan ai. Amma sai dai gun manajan nasa da faɗan nisa sosai. Ba matsala sai mu tafi a mota ta yi. Barkanka da wannan lokaci manajan bosa. Yawa, barka dai, me ya kawo ku nan? Ok, wannan ƙawatawa ce take so a kashe mata mijinta. Yau ko gobe shi ne na ce bari in zo gun bosa ko mu zo ka haɗa mu da bosa sai mu ji yadda za a yi. Dan na san bosa cika aiki ne shi. Idan da yiwuwa ka haɗa mu da shi sai ta mai bayani. Ba zai yiwu haɗa ku da bosa ba, sai dai ku haɗu da ni, ku faɗi bukatu, a faɗa muku kuɗin da za ku biya, sai in je in samu bosa nan take zai cika muku aikinku. Kisa, ke za ki iya mana bayani, kai ka gaya mata ta yi mana bayani dalla-dalla sai a cika muku aikinku. To ke kin ji abin da manaja ya ce sai ki faɗi abin da za a miki na kashe miki mijinki. Nan take sai je samu bosa ya kashe miki mijinki. Kin ga matsalarki ta kau ko ba haka ba? To shi kenan manajan bosa. Hakan ma ya min daidai sosai. Za ka iya gaya wa bosa ya kashe min mijina. Yau ko gobe. Sannan kai yanzu za ka iya faɗa min kuɗin aikinku. Ni kuma sai in biya ku. Amma gaskiya ban tuwo da kashi ba. Sai dai muku transfer. Ok, kuɗin aikinmu miliyan 10 ne, nawa miliyan 3, na bosa miliyan 7. Don haka sai ki turo, ni kuma zan je in samu bosa sai in gaya masa
zan karanta wa bosa duk yadda muka yi da ki. Gobe za ki ga an cika maki aiki. Ki ne ki je gida ki baccin ki. Gobe za ki ga cika aiki. To shi kenan, ba matsala. Zan yi shi bakka a wajen abokina. Idan na je gida, sai in matarin su faɗin, saboda yanzu ban taho da waya ba. Sai an jima, na gode. Bismillah, za ka iya shigowa. Na ga kai shigo baka zauna ba, wani ne ya ɓata ma rai ne? Na dawo, amma yana cikin ɓacin rai, saboda wani ya ɓata min rai, amma ban san yadda zan yi da shi ba. Inda na dawo gida, shikenan ne, ba komai. Haba mijina abincin rohi nan, kai haƙuri ka zauna, don wani ya ɓata ma rai. Ba gani ba, ai sai in faranta ma rai ko ba haka ba. In Allah, ka taimaka wa zuciyata, ka zauna masoyina. To shikenan, daɗi na da ke, ina dawowa gida, da na zo da ɓacin rai, kina faranta min rai, na ji daɗi sosai, na gode, na ji daɗi, masoyiyata, shikenan, ga na zauna aiko? Haba, na ji daɗi mai labarin, amma da kado, zuciyarka a ɓace, ani kana ba zan ji daɗi ba, amma yanzu, da na ga zuciyarka ta saki, ina yi farin ciki mai labarin. So, kana lafiya? Lafiya laun dawo, ke ma dai, da fatan dai, kin wuni lafiya, kamar yadda ni ma auna lafiya. Lafiya lau na wuni, amma na jima ina kewarka, saboda tsananin son da nake ma, da kuma ƙaunarka. Allah ya ƙara danƙon zumunci da kuma soyayya da nake ma, ta ƙara a cikin zuciyata. Hakan zai ji daɗi sosai. Gaskiya, na ji daɗin hakan sosai, kuma kin faranta min rai sosai. Dukkan wani bakin ciki da na kwaso a waje, na dawo gida, kina kwashe min shi. Gaskiya hakan yana matuƙar min daɗi sosai. Shi yasa ya kamata in ba ki wata kyauta. Yanzu ki faɗi duk abin da kike so. Yanzu nan sai in baki shi. Amma ina so idan na baki kyautan nan, ki ɗauke ta a matsayin tukuici. Haba mijina, kada ka wani damu. Ai hakan, haƙƙi ne a gare ni. Ya zama wajibi don na ganka a cikin ɓacin rai, in faranta ma rai. Sai dai akwai wata irin buƙata da nake da ita ta kuɗi. Saboda wani abu ne ya riƙa yana damuna a zuciyata. Ban sani ba ko in samu 'yan kuɗaɗen a wajenka in je in biya wannan buƙatar tawa. Haba, kada ki wanda mu. Ai, ni na ɗaki ne, sannan kuma ke ta waje. Kada ki damu, duk wata buƙatar ki kamar ta waje. Ki faɗi ko nawa ne kike so, zan baki. Ko da kuwa dukiyata za ta ƙare. Haba, ba wani kuɗi ne masu yawa ba, kawai miliyan 20 nake so, zan ɗan kashe wata damuwata da shi. Na gode masoyina. To shikenan, kada ki wanda mu. An jima, zan tura miki miliyan 20, mun ƙara miki da miliyan 10. Sake bukatunki da miliyan 20 ɗin, miliyan 10 kyauta na baki, ki batta saboda bukatun gaba. Ai, ke masoyiyata ce, kuma ina son ki sosai. To ta bukata take tun ya biya miki. Barka dai, bosa. Yawa, barka dai. Ya kamata ka faɗi bukatunka sai ya ji a aiwata mayar shi, sannan ka biya kuɗin aiki. Bosa, ba wai bukatuna bane ba, bukatar wata mata ce, tana so a kashe mata mijinta,
shine na ce bari in zo in sanar da kai mun gida ita ta biya kuɗi kawai aiki take so ai mata ta turo mini kuɗin da hoton mijin nata da kuma inda za a je a kashe shi. To shi kenan aikin ka ɗauka tamkar an gama shi ne, saboda kai kasan hali na yi a cikin daren nan da za a yi zuwa gobe sai dai aka gawa. Don haka ka ji ka sha kurminka kai bacci kawai dai ka turo mu kudin aiki na ba matsala, an gama da wannan shafin sai kuma wani lokacin. To bosa, ai na san kai cika aiki ne kai, ba ka da matsala, don haka zan turo ma kuɗinka kawai a cika musu aikinsu.